Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labaran mujallar matashiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci ma'aikatu masu zaman kansu da su ɗauki ma'aikata don rage yawan matasa marasa aikin yi. Wata gobara ta kashe mutane 3 a Kano. Cutar lasa ta hallaka mutane 22 a jihar Bauchi. Wata babbar kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin kisa ga wani bisa laifin ta'addanci. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu don jin cikakken labaran. A yau Litinin 27 ga watan Jumada Ula shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Janairu shekara ta 2021 miladiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci ma'aikatu masu zaman kansu da su samar da aikin yi ga matasa don rage yawan matasa marasa aikin yi a faɗin ƙasar. Muhammadu Buhari ya bayyana hakan ne a yayin taron tsawaita shirin ba da tallafi ƙarƙashin tsarin ESPWP wanda gwamnatin tarayya ta samar don rage raɗaɗin corona a Abakaliki na jihar Ebonyi. Ya ce gwamnatin na yin duk mai yiwuwa wajen samar da aikin yi don rage yawan matasa marasa aikin yi. Amma sai ma'aikatu masu zaman kansu sun tallafa domin a samu nasarar. Ya ce tsarin samar da aikin yi na tallafawa matasa wanda gwamnatinsa take yi zai taimaka wajen samarwa matasan hanyar dogaro da kansu. Tsarin tallafin dai zai samarwa matasa 1000 a kowace ƙaramar hukuma ta Ebonyi, waɗanda za su samu tallafin naira 20,000 a duk wata har tsawon watanni 3. Rundunar 'yan sanda a jihar Ondo ta samu nasarar kama wasu mutane 2 da ake zargi da sace wasu mata da miji. An yi garkuwa da ma'auratan ne a yayin da suke kan hanyar su ta tafiya a wani ƙauye na jihar. Sai dai masu garkuwa da mutanen sun yi garkuwa da ma'auratan ne su kaɗai yayin da suka bar 'ya'yansu 3 a cikin mota. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Mr. Tilio Ikoro ya bayyana cewar gamayyar jami'an tsaro daga bangare daban-daban sun bazama wajen ceto ma'auratan. Masu garkuwan dai sun buƙaci a basu naira miliyan 20 kafin sakin ma'auratan 2. Kakakin 'yan sanda a jihar ya tabbatar da cewar za su tabbatar an saki waɗanda aka kama ba tare da an cutar da su ba. Hukumar lafiya matakin farko a jihar Bauchi ta tabbatar da mutuwar mutane 22 a sanadin cutar lasa. Shugaban hukumar Dr. Rilwan Muhammad ne ya bayyana kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a jihar. Ya ce cutar ta kama mutane 57 a cikin shekara ta 2020 ɗin da ta gabata. Wuraren da aka samu masu cutar akwai Tafawa Balewa, sai karamar hukumar Toro da karamar hukumar Ganjuwa da karamar hukumar Bauchi duka dai a jihar Bauchi. Sai dai gwamnatin jihar ta gudanar da feshin kashe kwayar cutar a gidaje da kasuwanni da sauran muhimman wurare 6,000 a faɗin jihar. An samu barkewar cutar a shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2020 ɗin da suka gabata. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutane 3 a sanadin wata gobara da ta tashi a wani gida. Gobarar ta tashi a wani gida da ke unguwar Rijiyar Zaki a ƙaramar hukumar Ungwaggo a jihar. Mai magana da yawun hukumar Sa'idu Muhammad ya ce gobarar ta tashi ne da misalin karfe 3 na dare. Wani mai suna Malam Salisu Muhammad ne ya sanarwa da hukumar abin da ke faruwa, kuma tuni suka tashi jami'ansu don halartar wajen. Ya ƙara da cewa hukumar ta samu fito da mutane 3, Hauwa Musa, Salamatu Musa da kuma Mubarak Musa, wanda likitoci a asibitin Murtala suka tabbatar sun rasu. Sai dai har yanzu suna ci gaba da bincike domin gano musabbabin tashin gobarar. Masu kallon mu kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku a kan lamba 0809 969266. Kar ku manta za ku iya bibiyar mu a Facebook da mujallar Matashiya ko Instagram mujallar Matashiya har ma da Twitter @mmatashiya. Bari mu karɓi wannan sako.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baki. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da rike kambun jihar Kano na koda me ka zo an fika. Wannan sako ne daga babban sakataren yada labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar. To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama waɗansu mutane biyu da ake zargi da kashe wani mutum a daren Asabar ɗin da ta gabata. Maharan sun kashe mutumin ne a kan titin Gidan Zu, sannan suka nufi guduwa da motarsa. Sai dai jami'an 'yan sanda sun halarci wajen, al'amarin da ya sa 'yan bindigan suka gudu suka bar motar. Kakakin hukumar 'yan sanda a jihar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaida wa mujallar Matashiya cewar lamarin ya faru ne da misalin karfe 8 na daren Asabar ɗin da ta gabata, kuma tuntuni suka kwato motar mutumin. Kakakin hukumar DSP Kiyawa ya ce mutanen da aka kama ba 'yan jihar Kano ba ne. Binciken da 'yan sanda suka fara gudanarwa akan mutanen da aka kama sun gano cewar sun harbi mutumin ne da nufin kwace motar tasa. Dukansu ba 'yan jihar Kano ba ne. Ɗaya ya zo ne daga jihar Plateau wato garin Jos kenan, ɗaya kuma daga jihar Kaduna daga garin Zaria, wanda yanzu haka bincike ya yi nisa a kansu, wanda sun tabbatar mana da cewa akwai uban gidansu wanda su biyar ne suke fitowa suna aikata wannan aika-aika, wanda yanzu haka dai mun dukufa akan gudanar da bincike. Daga bincike da muka fara yi da farko sun harbe shi ne da niyyar su kwaci motar, wanda kuma bayan sun yi harbi mu kuma jin wannan ƙarar harbi da muka da inda ya fito, wanda ne yasa muka garzaya wannan wuri da gaggawa. To yanzu dai waɗannan suna hannunmu, mun fara gudanar da bincike, wanda yanzu haka kwamishina CP Habu A Sani PSC ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Banfai, wanda yanzu an fara da wannan bincike. A wani labarin kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu matasa su 12 da ake zargin su da kwacen waya a jihar Kano. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana wa mujallar Matashiya hakan a yayin ganawar shi. Ya ce bayan matasan da ke kwacen waya, 'yan sanda sun kama su, wato sun kama waɗansu mutane da ke siyar musu da kayan maye. Akwai guntu da suka rage na masu kwacen waya a cikin garin nan, wanda Allah Ubangiji madaukakin sarki ya bamu nasara, muka kama mutane 12 kuma dukansu da wukake, wanda bayan mun kama su tuni kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni aka ci gaba da gudanar da binciken kankanin lokaci. Mun ƙara kamowa waɗansu mutane su ma guda 4, wanda su waɗancan barayin waya sun tabbatar mana da cewa kafin su fita kwacen waya suna wato siyan kayan maye a wurinsu, wanda ya kama da wiwi, ganye kenan, da kuma kwaya kamar diaza da kuma exol da sauran duka kayan maye, wanda waɗannan lokacin da muka je Allah Ubangiji madaukakin sarki ya taimake mu a daidai lokacin da muka kama su, mun kama su akan siyar da wannan kayan maye da suka yi. Wasu daga cikin matasan sun bayyana cewa suna aikata laifin ne da kansu. Sunana Mustapha Dayo 18 a wace batan waya a titin Yaya Gusau da kuma sharaɗa kwanar kasuwa. Gaskiya ne ina yin diyaza, ina yin taba. Wiwi musulmi. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Kano DSP Abdullahi Kiyawa ya ce tuni suka dukufa don bincike akan masu laifin. DSP Kiyawa ya buƙaci al'ummar jihar Kano da su gaba da bada haɗin kai don ɗorewar zaman lafiya a faɗin jihar. Wannan gudunmawa da ake bamu shi ya kamata kowane lokaci a ci gaba da a haɗa kai, mu zama tsintsiya maɗauri ɗaya, mu san cewa duk abin da ya shafi tsaro ba fa iya na 'yan sanda ne da sauran jami'an tsaro ba. Harkar tsaro ta al'umma ce gaba ɗaya, kowa yana da rawar da zai taka na ganin cewa da yardar Allah an sami ingantaccen tsaro. Babbar kotun ɗaukaka ƙara a jihar Ekiti ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga wani mai suna Sunday Jimo bayan an same shi da aikata mummunan laifi. Wata kotu ce ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a baya, wato a gidan gyaran hali
tun a ranar 30 ga watan Disamban shekarar 2017 kuma ya ƙi aminta da hukuncin wanda ya ɗaukaka ƙara zuwa babbar kotun don ɗaukaka ƙara. Alƙalin kotun ya rushe hukuncin kotun farko wanda ya yanke hukuncin rataya ga Sunday Jimo maimakon ɗaurin rai da rai a gidan maza. An samu Sunday Jimo da aikata ta'addanci ne a Umuyo Ekiti na jihar. Cibiyar daƙile cutuka masu yaduwa a Najeriya NCDC ta ce an samu sabbin masu ɗauke da cutar corona waɗanda gaba ɗaya suka haura 100,000 a faɗin ƙasar. A rahotannin da ta fitar jiya Lahadi, cibiyar ta ce samun sabbin masu ɗauke da cutar corona 1,024 ya sa adadin waɗanda cutar ta harba suka kai mutane 187. A jiya an samu mutane 253 waɗanda suka warke daga cutar kuma tuni aka sallame su. Jimillar mutanen da suka warke 80,030 su ne suka warke daga cikin waɗanda cutar ta taɓa harba, sai kuma mutane 1,358 waɗanda suka mutu a sanadin cutar. Jihohin da aka samu masu cutar a jiya akwai Zamfara, Benue, Plateau, Adamawa, Rivers, Ondo da kuma Kaduna. Sauran su ne jihar Edo, Ogun, Imo, Ekiti, Jigawa, Osun, Ogun da kuma jihar Kano. Haka kuma an samu masu ɗauke da cutar a jihar Yobe da babban birnin tarayya Abuja, sai jihar Lagos da ke da adadi mafi yawa na mutane 653. Duka a ƙarshen labaran kenan a madadin dukkanin abokanan aiki da wanda ya sa damu da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya. Jama'a assalamu alaikum, barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan konan da yake renon kaji masu kwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16. Kuma ku sani ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu. Da zarar kun siya ba daɗewa za su fara muku kwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da kwai ga waɗanda suke buƙatar tsari. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a kanan Dabo. Domin ƙarin bayani za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 0800 34 08 20 06. Domin siyan kwai za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 0700 68 22 8662. Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited. Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.